ba zan yi ni sake a ce fa za a yi ba ni ba. Arewa rediyo ta Bello tana kan aiki, Arewa rediyo tana aiki ta bisa sai. Arewa rediyo a kullum suna bisa aiki, suke kan aiki da aiki suna kan aiki. Mutane kullum sukan yaba muku a kullum, samun tamkar ku Arewa sai an sha fama. Arewa rediyo ta Bello tana kan aiki, Arewa rediyo tana ayyuka bisa tsari. Arewa rediyo kuna shirye-shiryen naku akan mitar nan da duka babu kamar ta. Ziyara kun kai wurin da ma ba su da ƙarfi, aikin gwamnan su kuke ina babu da tsara. Arewa rediyo ta Bello tana kan aiki, Arewa rediyo tana ayyuka bisa tsari. Makarantu har dabo har gyaran kwalbati, da zarar sun zo gare ku neman maɗauki. Hujjata al'ummati su ne ai hujjata, Arewa rediyo aikin naku da makar gwamnati. Arewa rediyo ta Bello tana kan aiki, Arewa rediyo tana ayyuka bisa tsari. Mita 93.1 mun gane, ya sarki ni ma a yau na shigo zamani. Arewa rediyo tana ayyuka bisa tsari, Arewa rediyo kuke kara masu amfani. Arewa rediyo ta Bello tana kan aiki, Arewa rediyo tana ayyuka bisa tsari. Arewa rediyo faɗi rayinka suna nan, zalunci in har hanyo sukan nemo hanye, sukan ba da gudunmawa wajen neman yanci. Arewa rediyo gidan rediyo mai yanci. Arewa rediyo ta Bello tana kan aiki, Arewa rediyo tana ayyuka bisa tsari. Mene yake wakana ne yanzu, Arewa rediyo tana kan gaba kan aiki. Me karo da Arewa kwai matsala jan aiki, me inganta na kayan na'ura. Arewa rediyo